anya kuwa ba matsala. Ni yadda nake a sahun gaba a gidan Rabi Kwankwaso a ce na bashi. To ban gane cewar hukuncin da na yi na barin Rabi Kwankwaso gaskiya ba ne. Ban gamsu cewar hukuncin da na barin Rabi Kwankwaso daidai ba ne. Kuma ba ni da abin da zan yi da na sani a kansa. Wallahi sai lokacin da na ga Rabi Suleiman Bichi ya bar Kwankwaso. Sai lokacin da na ga Dr. Yunusa Adamu Dangwani ya bar Kwankwaso. Sai lokacin da na ga Dr. Bello Ɗanbata, kwamishinan ƙasa da Zafiyo, ya bar Dangwani, ya bar Kwankwaso. Sai lokacin da na ga wannan da ya zo dinnan Inuwa Hamisu Lambu, injiniya Hamisu Lambu ya bar Kwankwaso. Na zo na ga irin su Aminu Dabo sun bar Kwankwaso. Yanzu Nura Ɗankade ya bar Kwankwaso. Waɗannan mutane in ka duba shaƙiƙan mutane ne na kewaye da Kwankwaso. Wannan ce ta sake bani ƙarfin gwiwa cewar barin Kwankwaso ma ina ganin ibada ne. Mutane irin waɗancan mutane ne wanda suke kusa da shi, waɗansu ma sun fi ni kusa da shi. Kamar yanzu Hamisu Lambu ba abin da ba a yi da shi ba. Har zance ya raka shi gurin budurwar aure, su ci abinci kwano daya, su sha ruwa tashi kwano daya, su tafi a mota daya. Ba abin da injiniya Hamisu Lambu ba su yi da Rabi Kwankwaso ba, kamar yadda ni ma nake faɗan mun yi da shi. Amma yau ba injiniya Lambu, babu Kwankwaso, babu shi saboda ya gamsu ya zalunce shi, ya gamsu ba mai adalci ba ne. Kwana-kwanan nan ake magana mun je taro a Kano. Da yake mutane akwai masu karamar fahimta, shi kuma addini kogi ne. Idan ka san basin mi'ara, wataƙila baka san alif lallam hakuri ba. Shi ilimi na addini a koda yaushe ka fahimci iya abin da ka sani ne ka bashi. Mun yi taro a gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, nake bayani cewar dukkan al'amura da ka gani na rayuwa a gun mumini ɗan adam, to akwai abin da in ka gan shi zaka ce min inda lahi daga Allah yake. Akwai kuma abin da in ka gan shi zaka ce wannan ya barranta ba daga Allah yake ba. A matsayin mu na musulmi kuma muke da kyakkyawan ilimi na fiqh da dan fahimtar da muka yi wa addini. Ai mun yarda cewar siffofin Allah da sunayensa din nan 99 ba daya. Da siffofi da malamai suke cewa Allah na da siffofinsa. Babu inda aka siffanta Allah da zalunci. Babu kuma inda aka bayyana Allah a matsayin sunayen nan nasa masu tsarki da zalunci. Kuma na tambaya yanzu ma ina so in tambaye ku dan Allah dan Annabi, an yi hukunci a kotun matakin farko ta ba mu nasara, an yi hukunci a kotu mataki na biyu ta ba mu nasara da sahihan alƙalai. Dan Allah dan Annabi, abin da aka yi a kotun ƙarshe na kotun kolu adalci aka yi ko zalunci? Dukkanin gudun kun yadda an zalunce mu, kun yadda zalunci ne da Allah ne ya halice su. Da Allah a saurara, suka ce in an bar musu gwamnati to za su dawo jam'iyyar APC. Kaga kenan abin da mu muka fahimta shine abin da aka yi a wannan kotun ma kamar ba alƙalanci aka yi ba hukunci aka yi ba, wani abu ne mai kama da maslaha ko wani abu mai kama da yarjejeniya, wanda a ƙarshe kuma waɗanda aka yi yarjejeniyar da su ba su cika tsaurin yarjejeniya ba. Da wancan hukunci da aka yi ba a doron shari'a ba da sunan maslaha, da wannan hukunci da aka yi da wannan aƙida tasu na suka kasa cika alƙawari, duk idan ka haɗa wannan ba zalunci ba ne? To har ya zuwa yau ni Alhassan Ado Doguwa a matsayin na musulmi wanda na imani da Allah subhanahu wa ta'ala na kuma imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma na yi imani da ranar tashin alkiyama, ina nan akan bakata cewar wallahi al'azimu wancan abin da aka yi da sunan maslaha ko sulhu aka ɗauki kujerar gwamnan jihar Kano aka ba wa waɗannan mutanen, wallahi zalunci. Kuma ina ƙara jaddadawa mutane da duk wanda ya yarda ya ji da wanda baya so ma ya ji ina nan akan bakata. Karatu ko wani irin karatu kai ko dan ba'ura ne kai, ina so in gaya muku Allah ba a zalunci. Kuma na ƙara faɗa wannan al'amarin ba daga Allah yake ba domin zalunci. Kuma har yanzu muna da roƙon Allah da wanda suka assasa wannan zaluncin da wanda aka zalunce mu aka amfana musu da wannan zaluncin, muna jira ubangiji Allah subhanahu wataala domin shine alƙalin ƙarshe.